Kwakas farin ciki jan baya kwakas. Kwakas. Ke zo nan. Ki zo nan na ce. Rashin kunya za ki mun? Shekaran jiya a gidan biki ba ke kika sai kwakwata ba. Ni? A'a. Ba dai ka gane ba. Ƙarya zan miki hadda cewa wai in ƙara miki ta 10. Malami ba ni bace ba. Kakki mun munafunci mai kan kadangare. Ki ban kuɗi na. In ba haka ba abun kunya bane yanzu in ci kwalakki. Ka ga malam da ka kawai da ka gani na sai ka ce mini kawai dan ka ga kayi kwantai zaka tare ni ka ce. Na haka muka yi da ke kwantai ne? Zan iya kokawa da ke. Ka dan ban ci kwalarki ba. To in zama haka. In dai har ban ci kwalarki ba na zama haka. Malam. Ke me yana ku da wannan mutumin ne? Kawai da ka gani na kawai wai na ci mai bashin kwakwa ni kuma ban ma taba gani shi. Na ce dan iya yarka ce? A ke tsaya ka niki da Allah baki karban mai kwakwarsa ba? Wallahi ni ban karban mishi ba akan me zai ce na. Malam gari na kai kace kana binta kudin. To dan gidan sulhu. Dan sulhu na ce to dan sulhu. A biya ni man. In sulhun za ka biya ni man. Ne kudin naka ni sai in biya ka wallahi. A dai tsoron Allah me zan? A'a. To ai ni duk abin da kai shi za a yi ma. Da Allah. Ni dai wannan dai asara in ce zai ne zan mata a lungu. To ai ba ni ka yar mai ka ni sai in biya ka wallahi sai in biya ka nawa ne kudin naka? 20 ne ma ko no 100 ne ma ashe. Kawo canji. Au 150 ne ma ko kai 200 ne in an ji haushi a biya. Ai dama ba dan Allah za ka biya ba dan bukatar ka za ka biya. Ha? Kudin. 500. Kyale shi dan Allah ke kyale shi. Ke ba ma 500 bane kamar 1000 ne ko? Ai 1000 ne. 1000 ne kudin kwakwar ai. Kawai dan ka ga kai kwantai kawai shine daman dai ne ma kake yi kwantai kai. Kyale shi Allah yana kallon mu ai. Malam dan iya kuma mutum ya ji tsoron Allah duk wanda ya bata ir wani za a bata ta sa'a. Ya zaliya ya kasar jiya ina ce ma magana gun jana'iza ya agwalimar ai jiya na so saro agwalimar na ga din rubabbiya ce ka in siyar ai mun Allah ya isa ko dan ku ba tsoron Allah ya isa kuke ji a ƙarya kake mu gani to na ga na wanke a gaskiya ka ji cika ji kai ni ba zan ji ba to barin dau daya kai kuma ka dauka ka bar shi mana sai mu haɗu saboda ai dai harka ta alƙur'an sai in jebe mutum ni ba wani abu bane